kallon mu yau mun dawo garin Fushkar don muka muku bayani akan wani majami'a wanda ake kira da Savitri Temple. Ita wannan majami'a tana saman wani tsauni ne mai nisan gaske. Nisan wannan tsauni ya kai akalla kafa har 170 tare da matattakala har guda 970. Saboda nisan wannan waje shi yasa aka gina wajen hutu a hanya domin in an gaji a zauna a huta kafin a ci gaba da tafiya. Kamar yadda kuke kallo, motar igiya ake hawa saboda tsaban nisan wannan waje da kuma yawan matattakalun da ake hawa. Saboda hawa wannan waje ba ƙaramin wahala bane. Amma a haka muke bin wannan matattakala ji yawanta saboda mu kawo muku cikakken bayani akan wannan waje. Kada fa ku manta